Ƙurajen pimples ƙuraje ne da suka jima suna addaban mutane. Daga cikin abun da ke kawo su akwai isa shekarun balaga, akwai kuma canjuwar level na hormone na jikin mutum. Hakanan kuma akwai genetics, ma'ana gado. Idan aka samu a tsatsonku akwai waɗanda suke da ƙurajen pimples, kai ma za ka iya samun su. Hakanan akwai anxiety da stress, ma'ana yanayi na damuwa da shiga kunci da kuma shan wahala. Hakanan kuma amfani da make-up wanda a cikinsa akwai mai yawa, so shi ma wannan yakan jawo ƙurajen pimples. Galibi ƙurajen pimples akan same su ne a wurare 5 a jikin mutum. Na farko fuska, na biyu kirji, na uku kafada, na 4 wuya, na 5 singalalin hannu. Za ka iya magance ƙurajen pimples ta hanyar amfani da abubuwa guda 3. Na farko, a samu rabin kofi na strawberry. Na biyu, a samu cokali 1 na markaɗaɗɗiyar citta, ma'ana citta ɗanya da aka yi grating ɗinta. Na uku, a samu lemon juice, ma'ana ruwan lemon tsami, cikin ɗan ƙaramin cokali. Waɗannan abubuwa guda 3 za a haɗa su a markaɗe su sosai a yi blending ɗinsu. Wannan haɗi shi za a ke shafawa a fuska kullum sau 1. Idan aka shafa a fuska za a bar shi tsawon minti 15 zuwa minti 20 kafin a cire shi. Za a aikata wannan na tsawon sati, da izinin Allah mutum zai rabu da ƙurajen pimples. Domin samun wasu haɗi da za ka yi, wala Allah waɗannan abubuwa da muka faɗa akwai abubuwan da ba sa kusa da kai, so ka biyo mu a bidiyo na gaba domin ka ji sauran haɗi da za ka yi ka rabu da ƙurajen pimples.